Yau ce ranar Hausa ta duniya inda muke yau 26 ga watan August, wanda bisa al'ada mun sani cewa rana ce da Hausawa suka ware domin ranar Hausa ta duniya, inda a mafiya lokuta mukan gani kamar irin wannan rana akan yin ranar Hausa ta duniya ne a dandalinmu na sada zumunta wato na intanet da sauransu, wanda za mu iya cewa a wannan shekara ko a wannan rana ta 26 ga watan August abin ya sha bamban, inda kungiyoyi da tsangayoyi da ma kwalejoji na ilimin Hausa suka yi taro na gani da ido, inda za su fito da mahimman abubuwa ko mahimman al'adu na malam Bahaushe, wanda hakan ne yasa tashar taku ta BBH Aman Yanci za ta zagaya domin tattaunawa da mutane da su kawo mana karin magana da kuma ma'anarsu. Ni dai sunana Nafisa Mustapha Idris kawo nake cewa ku biyo mu don ganin yadda za mu tattauna tare da mutanen. To malam kai Bahaushe ne? Ni Bahaushe. A duba da cewa yau muke 26 ga watan August kuma rana ce ta Hausa da Hausawa suka ware ta, za ka iya kawo mana karin magana da kuma ma'anarta? Zan ya. To, kowanne tsuntsu kukan gidansu yake. To me ma'anar shi? Yawwa, ma'anarsa yana nufin cewa idan mutum duk halayyar da aka ga yana yi, to shine abun daga gidansu ya dauko kenan, shine tarbiyyar da aka bashi tun daga gida. Muna godiya. Ni ko Bahaushe ne, ina amfani da Abba Kalkin Brigade mawaƙin matan Arewa. To masha Allah, yau 26 ga watan August kuma rana ce ta Hausa ta duniya. A wata irin karin magana zaka bamu da kuma ma'anarta? To shikenan, yanzu dai ma'ana zan iya cewa haushin bakin kare baya na mata zuwa biki. Wannan kuma kwan zai iya ganewa ba, sai na gani zan iya ganewa. Ma'ana munafiki dukkanin munafurcin shi ba zai iya hana mata zuwa biki ba, shine haushin bakin kare baya hana mata zuwa biki. Shine ma'anar wannan karin maganar tawa. Kai Bahaushe ne? Ni Bahaushe ne. Yau ce ranar Hausa ta duniya, wata karin magana za ka kawo mana da kuma ma'anarta a Hausa? So yanzu zan iya kawo miki kowa ya kona rumbunsa ya san inda tokar take. To me ma'anar kalma? Ma'ana kowa ya sa kudinsa zai yi abu ya san inda zai samu riba. Idan Bahaushe ya ce kishin sauri, me yake nufi da wannan kalma? Kishin sauri me yake nufi? Kishin sauri. Kishin an ƙara maimaita mu. Idan Bahaushe ya ce kishin sauri a karin maganar shi, me yake nufi da wani abu? Saurin fushi. Shine abin da ma'ana take nufi. Ba haka ma ma'anar take. Kai Bahaushe ne? Ni Bahaushe ne. Yau ce ranar Hausa ta duniya, wata karin magana za ka kawo mana da kuma ma'anarta? Karin magana? To, gaskiya ban san me zan ce. Amma kuma ai ka ce mun kai Bahaushe. Bahaushe ne ni, kwarai kuwa cikakke. To mun gode. Bahaushe ne? Ni Bahaushe ne cikakke ma. A to yau ne rana ta Hausa ta duniya, wata karin magana za ka bamu da kuma ma'anarta? Karin magana da zan ba ta kuma ma'anarta a cikin kalmar ta Hausa? A cikin karin magana ta Hausawa, wace za ka bamu ko kuma fassara mana ma'anarta abin da take nufi? Rana dubu ta ɓarawo, rana ɗaya ta mai kaya. Abinda rana dubu ta ɓarawo take nufi, rana ɗaya ta mai kawa. Ɓarawo zai ta zuwa yana sata, yana zuwa yana ma sata, to rana ɗaya ta kuma sai kama shi kenan tasa ta ƙare. Shine abin da ma'anar take nufi. Shine abin da ma'anar take nufi. Muna godiya. Kai Bahaushe ne? Ni Bahaushe ne. Yau ce rana ta Hausa ta duniya, wace karin magana za ka bamu da kuma ma'anarta? Karin magana? Tafiya ta fi zama koda ana taka kaya. Ma'anarta shine a yace da fuskanta, duk halin da ka tsinci kanka a cikin rayuwa to gaskiya ka gode wa Allah. Kuma ka dinga zuwa kana neman sana'a haka aikin ka zauna zaman banza, musamman mu matasa haka. To mun gode. Kai Bahaushe ne? Ni Bahaushe ne. Yau ce ranar Hausa ta duniya, wata karin magana za ka kawo mana da kuma ma'anarta? Karin magana da ma'anarta kamar gobarar titi a Jos. Me haka yake nufi? Abin da yake nufi ta titi lokacin da aka yi ta yi gobara ne, to irin 'yan gudunmuwa haka suna kakka mata a ƙaci aƙalla ta yi asara ya kai na 50,000, kawo 10,000, 20,000, 30,000 sai tara kusan 200,000 haka. To kaga shine take ta ita ai gaba ta kai ta gobarar titi a Jos. Wato idan mun fahimce ka titin dai mutum ne. Titi mutum ce. To idan Bahaushe ya ce kishin sauri fa me yake nufi? Kishin me? Kishin sauri. Kishin sauri. Gaskiya ban sani. Muna godiya. Bahaushe ne? Ni Bahaushe ne. Yau ce ranar Hausa ta duniya 26 ga watan August, wani karin magana za ka kawo mana da kuma ma'anarsa? To masha Allah. To ni a yanzu karin maganar da zan iya kawo ta zamani ne. Akwai wani abu da ake cewa wai idan ka kashe shi
zai zama fari, idan ka bari ya mutu da kansa zai zama baki. To wato sunan abin zan faɗa kenan a takaice. Sai ka gaya mana me ma'anar yake ne. To ma'anar yana nufin misali gawayi ne, idan ka kashe shi zai zama fari, idan kuma ka bari idan ka kashe shi zai zama baki, idan ka bari ya mutu da kansa zai zama fari. Idan Bahaushe ya ce kishin sauri me yake ne? In ya ce me? Kishin sauri. Tashi sama kenan. Yau ce ranar Hausa ta duniya, wata karin magana za a kawo mana da kuma ma'anarta. Gaskiya ne, wato da akwai karin magana da dama wanda a kodayaushe mukan ɗan yi amfani da su yau da gobe. Misali kamar a ce aikin banza an muntsini kakkausa, misali. To me haka yake nufi? In aka ce ma'anar? Yawa ma'anar aikin banza an muntsini kakkausa magana ce wacce za a yi ta misali kamar ke yanzu muka yi ɗanyi wani misali magana wacce take mai muhimmanci ce, to amma me ke a tunaninki za ki kawo cewa kamar wannan maganar ba ta da muhimmanci a karan kanki misali, to shine wannan misalin wannan aikin banza ne an muntsini kakkausa, kamar abu mara amfani an yi shi ba akan gaba ba. Idan Bahaushe ya ce kishin sauri me yake nufi da wannan kalma? Kishin sauri? To misalin aka ce kishin sauri misali ana so ne ka yi abu kamar a cikin gaggawa. Shine ma'anar. Kai Bahaushe ne? Ni Bahaushe ne cikakke ba Kano. To yau ce ranar Hausa ta duniya 26 ga watan August, wace karin magana za ka mana da kuma ma'anarta? To karin magana dai da zan yi a yanzu a matsayina na Bahaushe, an san da wuyan biri ake ɗaure shi a jela, ake ɗaure shi da takunkumi. To me kenan ma'anar? Ma'anar shi shine an san da to ba. Ni Bahaushe ne. Yau ce ranar Hausa ta duniya, wace karin magana za ka kawo mana da kuma ma'anarta? Alhamdulillah da wannan ina farin ciki da zuwa wannan rana. Mu da ma ai Kano na daba ne babbar jalla. Na kuma ko da mai ka zo mun fika. Kano ai daba ne tubbin giwa. Har yanzu makaman magana da ke cewar akan yau ce rana ta Hausa. A dole faɗi wannan ranar ta Hausa. Ana cewa kula da mutsiyacin ka saboda mutsiyacin wani. Wannan magana da ake faɗa kula da mutsiyacin ka saboda mutsiyacin wani muna faɗa ne cewar mu 'yan Najeriya ne. Shugabanninmu na Najeriya mu matasa ya kamata a ce su duba sauran kantiri na duniya. Yau ita ce rana ta Hausa, mu ma sai su taimaka mana matasan su zawo mu a jikinsu, amma har yanzu akan harkar mu ta Hausa mu muna nan akanta, kuma dole duk inda aka ce Hausa ce za mu yi ta. Masarautar Kano ita ce lamba na Afirka, kuma ɗan Kano ita ce center of commerce ta duniya, kuma yau cibiyar kasuwanci. Kuma ina daɗin cewar kamar da muka sai rike mutsiyacin ka saboda mutsiyacin wani, saboda matasa ne gaba daya a kasuwar gidan waya ta famsanta. Wannan kasuwa tamu da muke mata saboda rike mutsiyacin ka saboda mutsiyacin wani, ita ce kasuwa ta Afirka, babu kasuwar gidan waya sama da ita. Bahaushe ne ni. Yau ce ranar Hausa ta duniya 26 ga watan August, wani karin magana za ka mana da kuma ma'anar shi? Kai ai suna da yawa, sai in kwana ina yi a nan gurin ba su kare ba. Ga sunan misali an ce da kuturu Allah ya la'ance ka, ya ce kuma na nawa, ai an gama la'anta ta. To me kenan haka yake nufi? Yana nufin cewa misali shi ai yanzu Allah ya la'ance shi tunda baya da hannu baya da kafa, shi kawai ya riga ya gama la'anta. Ga irin su cewa shasharcewa. To idan Bahaushe ya ce kishin sauri me yake nufi? Kishin me? Kishin sauri. Kishin sauri to yana nufin kawai kai ma ka take, ko ba haka bane? Ni Bahaushe ne sosai ma kuwa. Yau ce ranar Hausa ta duniya, wata kan magana za ka mana da kuma ma'anarta? Ok, yau ce ranar Hausa ta duniya kenan. Ana so mutum ya kawo karin magana da ma'anarta. Ni dai tawa a nan a Hausa, ni Bahaushe ne zan iya cewa kabewar kan kabari bakin cikin mai taushe. To me ma'anarta? Ma'anarta mutum ne ya fito daga gida yana so ya nemo kabewa kuma ya yi taushe da ita, kuma sai ya ganta akan kabari kuma ita kaɗai ce, kuma sannan kuma yana tsoron mutuwa. Idan kuma Bahaushe ya ce kishin sauri me yake nufi da kalmar? Kishin sauri zai haifar da nawa kenan. Kai Bahaushe ne? A ƙwarar kuwa cikakke Bahaushen cikin garin Kano. To yau 26 ga watan August, kuma kamar yadda muka sani rana ce ta Hausa ta duniya da Hausawa suka ware wannan rana. Wace karin magana za ka mana da kuma ma'anarsu? To akwai karin magana da yawa,
misali kamar a ce ta faru ta ƙare an yi wa mai zani ɗaya sata to me ma'anarta yauwa kamar mutum ne yake da abu guda ɗaya wanda yake da shi a duniya shi kaɗai mallaka kawai sai ya rasa shi ko wannan kenan sannan kamar a ce ban san ane ba an yi wa dali dundu yauwa misali kamar mutane su tabbatar abubuwa a kanka su tabbatar abubuwa ko na batanci ko dai wani abubuwa da gashi nan dai wanda bai dace ba a kanka kai kuma baka san ma mai ma suke ba shin ko da ma ka sani amma ka manta da su wannan shine to sai kuma wanne kike so ga yanzu sai ka kawo mana wata karin magana ai guda 10 aka ce ko yanzu ka kawo guda 2 kai guda 10 ni daga wannan da ya isa haka in kika ce to idan Bahaushe ya ce kishin sauri me yake nufi da wannan karin magana wai kishin sauri to kishin sauri to ina kai Bahaushe ne ni Bahaushe ne yau ce ranar Hausa ta duniya wata karin magana za ka kawo mana da kuma ma'anarta to misali kamar zan iya cewa kamar kishin Hausa kishiyar Hausa in ga lala kenan to me kan kenan in ga lala kenan menene lala shine ma'anarta rashin sauri kenan shine kishiyar sauri to idan Bahaushe ya ce kishin sauri me yake nufi yana nufin lala shine lala ai nawa kenan okay to kwarai da gaske yau ce ranar Hausa ta duniya 26 ga watan August wacce kar magana za ka kawo mana da kuma ma'anarta ta Hausa to daga cikin karin magana akwai wacce ake cewa banza ba ta kai zomo kasuwa kin ga daga an gaya maka wannan maganar abinda ake nufi a nan shine misali kamar mutum ne za a iya ganin sa a gurin da ba a saba ganin sa ba to da wani abu ya faru sai a yi masa a jefi shi da wani ba ai na san da mun banza ba ta kai zomo kasuwa to idan Bahaushe ya ce kishin sauri me yake nufi da wannan karin magana kishin sauri kamar kishi ne wanda yake faruwa tsakanin kamar fatala in mutum Bahaushe ne ya fahimta kamar matarwa da matar ƙani irin wannan kishin shi ake magana kishin sauri muna gode to masu kallon mu kun ji a yadda muka zanta tare da Hausawa wanda suke mazauna ne a cikin garin nan na Kano kun ji kuma irin karin magana da kowa ya kawo mana sai dai ni ma kafin na rufe na karkare shirin ni ma zan kawo tare karin maganar kamar karin maganar nan da Hausawa suke cewa hanya mai hada zumuntar dole barawo ya ga mai kaya to ni ma dai na ɗanɗana a madadin murna da kuma shagali da muke yi na ranar Hausa ta duniya manufar dai kawo muku irin wa'annan shirye-shirye shine domin mu cika rumbun na Hausa tare da yaren namu na Hausa sunana Nafisa Mustapha Idris daga nan tashar taku ta BBH TV a mai yanci kada ku manta ku yi mana subscribing don samun shirye-shiryenmu da zarar mun dora sai ku biyo mu da mujin wani shirin da za mu kawo muku a nan gaba